ki ina gun san ki nake wallahi. Dan Allah to matar ta kafa. Kai da Allah ki daina faɗa min wannan zancen auren me? Ni wannan in ba larura ba ma me zai kai nan aure ta saboda Allah haba. Kina wani zancen aure kina ganin aba ba wani fasali haba da Allah. Ai ke kike ta kwarara cikin zuciyarka. Ai ka auri wannan yarinya ai shirme ne. Ya kidan. Sani masoyi. Wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To. A'a. Baby. Wa innahu aljanu har a waya saboda Allah da Annabi. Aljani ma ba za a kyale ka sha iska ba har a waya sai an biyo ka. Me ya kana aljani kuma a ciki? Eh aljanu. Lalle sai Allah lalata ma rayuwa. To wallahi tallahi kurwa ta wallahi. Hello baby. Baby kana so na kuwa? Haba baby, ai ba karamin san ki nake ba. Ai ina san ki ina